It's all about love. I'm a KB with the money, I'm Sulaboy. Kabir I'm Sulaiman. Labarin soyayya. Ga wata soyayya. Kyakkyawar soyayya. Usman da Salma a soyayya kun dace da juna. Kun dace da juna. Kun dace da juna. Samuwar wata soyayya la'ajabi na ta ne da ya shige da akwai ta da mamaki mai saurare na in harkabe. Usmanu da Salma a soyayya lalle kun ta kasa kauna ce amma ta ku ta zo da kalar kiran masu kyawun launi. Kaunar zamani kun burge ni. Usman da Salma soyayya kun dace da juna. Kun dace da juna. Kun dace da juna. Farkon labarin na sha mamaki har zuciya. Usman ya ce min aboki je wake mini gimbiya, sai na ce wace ce ta samu mukami haka gaba ɗaya. Kan ya amsa na ce wace ce yau ka kira ta da gimbiya, sai ya ce mini Salma. Guna tana fada kima kyakkyawa Salma. Yar fulani Salma. Siririya ce Salma, mai fara'a Salma, mata na Salma, burina aurenta. Ya ce da ni mai Salma tana sona, ni mako ina son na ce tsaya ina ma kasanta. Ya ce a group chat na ce a'a yau ga wani mamaki. Soyayya daga chatin ya ce tsaya ina ma kaggane. Ai to za mu yi aure ne. Sai na ce masa usi ne ya aka yi kuka jami. Sai ya ce wata rana an cinta ta ganta a rifina. Sai ta ce mini Usman ina ne ka san kanwa. Sai na mata bayani yadda ni har Salma muna kauna. Sai ta ce in ko haka ne lallai za ta karfafa gwiwa ta haɗa mu da Salma a gidansu na ganta. Kadima ta kirki Aunty Sa'adatu, thank you. Godiya ta gunki Maman Minal gaishe ki. Sai na ce na gane a lalle kun dace da juna. Kun dace da juna. Usman da Salma soyayya kun dace da juna.